Allah ya ce wala yajrimankum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, dan kana gaba da mutum sai aka kira ka gaba da shaida, sai ka ce to ai zai ga tsiya, yau zai gane cewa abin da ya mun ban manta ba, ni na san me zan fada. Ka halakar da kanka duk yayi da kake da mutum, duk yadda kake jin haushin sa, duk yadda kake gaba da shi, faɗi gaskiya akan shi, karka yi daka masa kage, karka yi daka masa sharri. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, idilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu lit taqwa.